so ne sanadin wahalata na ban ina tafiya a kafata. Adamsu ne kaina na sha wuya sosai, bugun zuciya ya kauta. Roni ne kaina kiso mutifa ne, ni kaunace jarabta ne. Kawar shi yan zance ashiso kawai halitta ne. Ni ma na yowa ke misalin kawai akan so ne. Kizo mu sasanta ina da na so bala'i ne. Kice maradina kina a kalbina. Kiso uban haure kuma ka shiri ya kama ka. Nace ku shela mai idan zai wuce na mai sabo. Shi so ya ɗimauta ni cikin tafiya ina zance. Dubar sa ba daɗi daɗin shan zumar kayo dace. A yau ina zanje a soyayya na ga mai kwace. Kwarai yawancin so karya ke hana a yau dace. Za a yo karya cikin so na ce a tantance. Mu ɗora ganewa kwarai gaskiya fa tabbas ce. Farin cikin rai ne kowa ya rike shi bai ke bayyana ba, amma abin hange aso ba wata ba an taɓa rigima ba. A rai akwai kauna kullum sai faɗa kamar ba a shirya ba. Ba na amsa ta wani ya saka aso rigima ta yi arha.